alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a fatan ne ko sha lafiya kuma sha cikin koshin lafiya. To a yau dai zan muku bayani yadda mutum zai mai da sanda te ya zuwa yaren Hausa. Kun bayar baya haka nan, insha Allah za ku biyo mu dai cikin bidiyon ku ga da aka mai da sanda ya zuwa yaren Hausa. Ka taba kamar haka. Ka shigo kamar nan za ka zo na alama wajen da za ka danna kamar haka. In ka danna kamar haka za ka zo nan zaɓin kan sama nan da tamban uku. Za ka zo ka danna haka. In ka danna haka za ka tona zaɓi na biyu. Gashi zaɓi na biyu. Gashi nan ma da alama abin duniya kuma da lang. Za ka danna haka. In ka danna kamar haka gashi nan zure tana bisa angale. Gashi nan tana bisa angale. Amma yana son mai da cikin Hausa to kaga zane. To ku biyo mu gani. Zan dawo ita ƙasa yawa gashi yaren Hausa to zan na kama haka to zuwa yin na gashi nan ta koma zuwa yaren Hausa. Gashi nan ka gashi ta nuna mai hoto, gashi nan waka, gashi nan da yanzu da ta koma zuwa yaren Hausa. Insha Allah to anan na dai bayanin da tsaya na bayanin zanda zuwa yaren Hausa.